إخوة الإيمان عفوا أخي. bayan gama shiri tsaf manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa Taboka ranar Alhamis shekara ta 9 a cikin watan Rajab kamar da yazo a cikin Ar-Rahiqul Maktum shafi na 437. Ya bar wakilai masu kula da gari da iyalansa. Akwai Sayyidina Aliyu wanda yace ya kula da iyalan gidansa. Akwai Muhammad bin Maslamata ko Siba'u bin Urtufata waɗanda aka ce su kuma su kula da Madina. Wanda bayan fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama munafikai suka dinga wa Sayyidina Ali zumɗe cewa Annabi ya bashi a gida ne saboda rakinsa ko kuma saboda rashin ƙarfinsa, wanda sun san duk jaruman duniyan nan da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu kamar Sayyidina Ali. Da haka da ya ji haka ya je ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce kwantar da hankalinka, kai matsayinka a guri na kamar matsayin wato Harun ne a wajen Annabi Musa. Da haka ya ji daɗi ya koma ya ci gaba da kula da wannan. Malaman tarihi sun yi saɓani akan yawan rundunar da aka fita da ita wannan yaƙi na Taboka. Bukhari ya rawaito a hadisin Ka'ab bin Malik ya ce, wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama kathirun wa la yajma'uhum kitabu hafizin. Yace musulmin da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da yawan gaske. Littafi wato kamar ka ce rijista, wato ba za ka iya tattara su a cikin littafi guda ba, ko littafi na mai kiyayewa ba zai iya kiyaye su a cikin guri guda ba, kamar da sun Fatahul Bari juz'i na 8 shafi na 113. Muslim ya rawaito a wata riwayar cewa yaziduna ala asharatil alaf, wato yawan su yafi wato 10,000 cikin Muslim juz'i na 8 shafi na 112. Hakim ya rawaito da Ibn Ishaq cewa su 30,000 ne. Haka nan Abu Zur'atar Razi ya ce su 40,000 ne cikin Fatahil Bari juz'i na 8 shafi na 118. Haka Zaid bin Thabit ya ce sun kai mutum 30,000, wanda wannan riwaya ita aka fi rinjayewa na 30,000 din. A cikin Magazi na Waqidi cikin juz'i na 3 shafi na 996. Amma mafi yawan malaman tarihi sun tafi akan cewa su 30,000 din ne. A cikin As-Sira An-Nabawiyya As-Sahiha da Zadul Ma'ad da Ar-Rahiqul Maktum da na Dr. Akram juz'i na 2 shafi na 437 da sun tafi akan cewa wato adadin nasu wato 30,000 ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya raba tutoci, babbar tuta ya bayar da ita ga Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sannan ya bayar da tuta mai binta ga Zaid bin Az-Zubair bin Awwam. Sannan ya bayar da tuta ta Ausu, wato kabilan Ausu daga cikin Ansar, ya bawa shugabansu Usaid bin Hutayr. Hakanan ya bayar da tutar Khazraj, wato ɗaya kabila ɗin ta cikin Ansar, ga Abu Dujana ko kuma Habbab bin Munzir, Al-Habbab bin Munzir. Kamar da yazo cikin Dabaqatu Ibn Sa'ad juz'i na 3 shafi na 169 da kuma Magazi na Al-Waqidi juz'i na 2 shafi na 996 da kuma Ibn Sa'ad. Sannan sauran kabilu aka ce su ma kowa ya kawo ɗaya daga cikin shugabansu da za a danka tuta a hannunsu. Hikimar wannan shine in kowace kabila akwai tutarta, to wannan zai fi jarumta a filin daga, domin kowace kabila in aka bata ta kiyaye wani bangare, in aka zo musulmi ta wannan bangare, to wannan kabila za a zarga. Da haka kowace kabila za ta yi iyayinta ta gaba a cimma musulunci ta bangaren da aka bata tsaro ba. Wannan wata dabara ce ita ma ta yaki. Muka ce Hausawa su tsare bangare kaza, Fulani su tsare bangare kaza, Yarabawa musulmi su tsare bangare kaza, waye su tsare bare su tsare bangare kaza, to sai a ce kowa ya iyayinsa ya gaba ta bangaren sa musulunci ya kai kasa ba. To wannan zai ƙara musu jarumta, kowace kabila za ta yi ƙarfin hali ta ga ta yi abin kirki a wannan guri. Kabilar kuma Banu Malik bin Najjar suka bayar da tutar su ga Zaid bin Thabit, haka nan kuma kamar yadda ya zo Banu Amr bin Auf suka bayar ga Abu Zaid, haka nan Banu Salamata suka bayar ga Mu'az bin Jabal, kamar yadda ya zo a cikin wato Tariku Dimashq juz'i na 1 shafi na 416 na Ibn Asakir, da kuma As-Sira An-Nabawiyya As-Sahiha juz'i na 2 shafi na 532. Haka dai wannan shiri ya kama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama shiri tsaf, ya kama hanya. Bayan ya gama shiri ya raba tutoci tare da wannan makekiyar runduna a wannan wato yaƙi mai tsananin nisa, ga tsananin wato kishirwa, ga rashin ruwa, ga ƙarancin kayan aiki, amma tare da haka ga ƙarancin tattalin arziki, ga wuya da ake ciki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya kare addinin Allah ya fita tare da wannan sahabbai nasa masu daraja. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya yayi nisa, to akwai waɗanda aka bari a gida waɗanda ba su je yaƙi ba. Su waɗannan sun kasu gida-gida.
akwai waɗanda annabi ya ba su tsaron Madina, waɗannan suna da uzuri kamar Sayyidina Ali da wancan sahabi da kuma sauran sahabbai da aka ce su tsare Madina dan ba za a fita yaƙi duka a bar gari ba kowa ba, dan an bar baya kenan da wani abu, da aka dole a bar wasu su tsare gari. Akwai mata da yara da tsofaffi da marasa lafiya waɗanda su waɗannan tuni dama Allah ya musu uzuri a cikin Alkur'ani. Sai wasu daga cikin sahabbai waɗanda suka ƙi fita yaƙi ba tare da uzuri ba, wanda za mu yi bayaninsu su ne Ka'ab bin Malik da Muraratu bin Rabi al-Amri da Hilal bin Umayya al-Waqifi da sauransu ‘yan kaɗan kamar su wato Abu Zar al-Gifari wanda daga baya ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abu Khaisamah al-Ansari wanda shi ma daga baya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma su ukun nan ba su je yaƙi ba kuma ba su da wani uzuri da za su bayan na ƙarya ko na gaskiya wanda za a karɓa, face kawai dai sakaci da aka samu wanda ana samunsa kuma ɗan lokaci bayan lokaci. To daga baya su ma bayan sun wahaltu aka yi musu gafara. Waɗannan manyan sahabbai da na ansar guda biyu daga cikinsu sun je yaƙin Badar, ɗaya kuma da shi aka diya ƙuƙuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama in ka ɗauke Taboka da Badar, wato shine Ka'ab bin Malik. Akwai kuma wasu gungun munafikai sun kai su 80 waɗanda dukansu ba su je yaƙi ba, kuma dukansu ‘yan Madina ne. Saboda yawan mayaka sun ɗauka ba za a gane rashin zuwansu ba, kowa ya je ɓoye a gida ya ƙi fita don suna ga kamar wannan yaƙi ba za a ci nasara ba. Da kuma wasu ƙauyawa su ma sun kai su 82 daga ƙabilar Banu Gifar waɗanda suka ƙi fita yaƙi saboda munafunci. Cikin Fatahil Bari juz'i na 8 shafi na 119 ya zo da bayani gamsashe akan waɗannan ɗin. Bayan tafiya ta fara nisa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara tambayar wasu mutane da ya san su amma bai gansu ba, irin su wato Kaltumu bin Hussein al-Gifari. Haka bayan ya isa Taboka ya tambayi Ka'ab bin Malik cewa me yasa bai ga Ka'ab bin Malik ba, da sauran ire-iren waɗannan waɗanda ya san manyan mutane ne masu daraja amma kuma ya duba bai gansu ba, wanda suratul Tauba ta sauka ta yi bayani dalla-dalla game da yadda mutane suka fita wannan yaƙi da kuma waɗanda suka ƙi fita, da masu uzuri da marasa uzuri, da waɗanda suka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uzurin ƙarya suka ƙi fita yaƙi tare da shi. Da waɗannan duka Allah ta'ala yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayani game da su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya. To bayan an kai wani guri da ake kira Wadil Qura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga an kusa zuwa gidajen Samudawa, sai ya ce wa sahabbai, in mun isa wancan gurin kada kowa isha ruwa a gurin, kuma ku samu mayafi ku rurrufe kawunanku ku wuce kuna kuka, domin wannan guri an saukar da azaba, an halakar da mutanen gurin gaba ɗaya, ba abin da Allah ya bari sai gidajensu. Da hakan an zo gurin kowa ya rufe fuskarsa ya wuce yana kuka don kada musibar da ta faɗa musu ta shafe ku, kamar da yazo a cikin Sahihul Bukhari juz'i na 1 shafi na 637. Waɗannan sahabbai suka bi abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa. Ana zuwa wannan guri kowa ya rufe fuskarsa, suka yi gaggawa suka wuce wannan guri da wato gidajen Samudawa. To akwai kishirwa da ta damu wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce ya Rasulullah, ka ce kan mu sha ruwa a gurin can kuma ga kishirwa ta dame mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daga hannunsa ya roki Allah, nan take Allah ya turo girgijiya ta yi ruwan sama, kuma gashi gurin ma ba ruwa amma aka yi ruwan sama dan a nuna mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yazo a cikin Ar-Rahiqul Maktum juz'i na 4 shafi na 437. Bayan an kusa kaiwa Taboka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbai da in sun isa Taboka kada kowa ya sha ruwan Taboka saboda ruwan ba shi da kyau, sannan kuma ɗan kaɗan ne. Yace kowa ya haƙuri su bari sai ya iso. Bayan an je wasu sahabbai guda 3 suka riga zuwa gurin, suka yi maza suka sha ruwan gurin, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya musu faɗa, ya kuma ɗebi ruwan gurin ya alwala, sai ya mayar cikin rijiyar wanda ta kafe da ruwa baya fitowa. Sai ya kira ɗaya daga cikin sahabbansa wanda ake kiransa Mu'azu bin Jabal, yace yushiku ya Mu'azu in talab bika hayatun an tara ma hahuna qadmuli ajnanan. Yace ya Mu'azu, in Allah ya maka tsawon rai, yau da gobe zaka ga gurin nan ya zama babbar gona, ana noman rani. Har yanzu wannan yanki na Taboka yana ɗauke da wannan arziki sakamakon wannan ruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alwala a cikin koko ya mayar cikin wannan rijiya, sai Allah ya batta da ruwa, har yanzu ana samun ruwa a gurin, kamar yadda cikin Sahihu Muslim juz'i na 2 shafi na 246. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauka a Taboka, rundunar Rumawa kuma sun gudu, jin labarin ga Annabi nan tafe, don haka kowa sai cika wandansa da iska suka gudu suka bar gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sauka a wannan guri ya ga babu kowa,
sai wani wato sarkin gurin da ake kiransa Yuhannatu bin Ru'bata, sarkin Aila, ya zo suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi dama ba ruwansa a cikin wannan yaki. Daga jin haka kabilun da suke wannan yanki kamar irin su Jarba'u, irin su Azruhu, su ma suka yi sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har yasa aka rubuta takarda ta yarjejeniya da sulhu tsakaninsa da su. Bayan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid bin Walid zuwa wani guri da ake kira Ukaidiru, can cikin Dumatul Jandali, tare da soja 420, ya gaya musu za su je su sami wani sarki wanda ake kiransa wato ainihin sarkin Ailatu. Za su same shi cewa yana nan yana farauta, da haka su kamo shi su taho da shi. Sahabbai suka tafi wannan guri, suka je suka kama shi, aka zo da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya nemi ai sulhu. Manzon Allah ya sulhu da shi, ya kuma wato ainihin kyale shi. To nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi a wannan mako, a cikin bayanin da muke na fitar Annabi sallallahu alaihi wasallama yakin Taboka. Insha Allah mako na gaba za mu dora inda muka kwana. A madadin wanda ya ɗauka mana wannan shiri Musa Suleiman Dutse, da kuma ni mai gabatar da wannan shiri na kundin tarihi, da kuma shashin addinin musulunci na gidan Radio Freedom, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا